Wani mutum ne yake ma kanshi wani kirari, ya kirarin take, yake kuranta kanshi da wasu kalamai, ya kalaman suke. Na ce da ka gidan ubanka ne? Wa gidan ubanka ne? An tage ka kai waye? Ka ci ubanka kai waye? To ni ne Aminu Sera. Gidan ka ne? Kai waye? Baka sanni ba? Wane ne kai? Ina zuwa. Ina ce ji. Kai waye? Hantsi laka gidan kowa. Inclamazinal gases. Baba jarumi! Ayya! Ayya! Ashe kana nan? Shin yayi nasara a irin kirarin da yake ma kanshi? An so ka nema da katuwa. A ba ba dawa. Kana da abin da zaka kai rabu. Ka ji gashi kana nan ma? Wai tana ne wannan. Sunan shirin Gidan Wasa. Zalalan gari suka baku daga buhu sai tukunya. Gidan Wasa. Dan neman kallon shirin cikin sauki, ku shiga YouTube, ku yi sacin din Metro Max Entertainment. Ku yi subscribing sannan ku danna karar. Da ku kasance tare da kallon shirin nan Gidan Wasa.